Barkanku da zuwa Almustapha TV Borno, da Allah ku yi subscribe. Ku latsa subscribe sannan ku latsa ƙararrawa don samun sanarwa dangane da sabbin ayyukanmu. Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Jama'a masu kallo da kuma sauraron mu, barkamu da wannan lokaci a cikin wannan sati namu na yau na Juma'a. A ainihin shirye-shiryen mu na da muke gabatar muku a ainihin wannan channel namu na YouTube, wato Almustapha TV Borno. A yau da kamar yadda kuka gani mun nuna muku zuma da kuma habatu sauda da kuma wato ainihin man lemo. Kamar yadda kuke gani, wannan mai ne na lemo, wannan man lemo ne, asalin wato man lemo fiyo mai kyau kamar yadda dai kuke kallo gashi nan. Wannan asalin man lemo ne. Za mu yi muku bayani dangane da fa'ida da ke ɗauke da wato ainihin shi man lemo ɗin, kamar yadda kuke ganin sa gashi na an rubuta a harshen larabci zaitul burtukal. To wannan man lemo ana asalin wato amfani da shi ta wurare da yawa, amma bayanin da yanzu muke so mu yi muku shine za mu yi muku bayanin shi man lemo ɗin tare da wannan jauzul hindi, wato man kwakwa na asali. To kamar yadda muke bayani akai da wannan mayuka guda biyu din, da ainihin man kwakwa da shi wannan man lemo, kamar yadda kuke kallo, mayuka ne wanda zaka neme su. Idan ainihi ka neme su, za kuma ka nemi asalin wato zuma. Wannan zuma ne, wannan zuma ne namu na gida wanda ake amfani da shi a jarka wajen dura shi a kwalba. Idan kuma baka da bukatun wannan, kana da halin da zaka zo ka sayi shi wannan alburuj, to in son samu ne ka sayi wannan. Kuma baka da hali, kowane irin zuma zaka iya ka siya. Idan ka sayi zuma misali, sai ka nemi zuma ɗin lita ɗaya. In wannan ne ka siya, sai ka auna rabin lita. In wannan ne ma ka siya, idan ka samu wato asalin kaman irin waɗannan kwalabe guda biyu din ma sun wadatar. Zaka juye asalin wannan man kwakwa din kwalba ɗaya, ka kuma juye asalin wannan man lemu din shi ma kwalba ɗaya. Wannan garin habatu sauda ne, zaka zuba masa wannan garin habatu sauda din a ciki, sai ka kada shi, ka juya shi, ka hada shi waje ɗaya, sai ka ajiye. Da safe bayan ka karya zaka sha cokali biyu, da daddare kuma ka zo kwanciya shi ma zaka ainihin wato sha cokali biyu. To in Allah subhanahu wata'ala ya sa ka jure kana yin wannan, to da izinin Allah duk lokacin da aka ce ka zo saduwa da iyalinka, baka da matsala bangaren saduwa da iyali. Idan wani lokaci in ka sadu da ita so ɗaya ka gaji, ita kuma tana da bukata, kai kuma babu wani kuzari da zaka iya yi, to da izinin Allah subhanahu wataala in kai amfani da wannan bayani da muka yi, zaka samu kuzari, kuma har zuwa tsufanka ba zaka taɓa samun matsala a wannan bangaren ba, da izinin Allah subhanahu wataala. Sannan kuma baya da haka, akwai waɗansu cututtuka da dama waɗanda suke kare garkuwar ɗan adam a jikinsa. To wannan haɗi yana yin magunguna da dama a jikin mutum, wanda sauran bayanai sai in mutum ya saye su, ya je ya gwada yin amfani da su ne zai gansu insha Allah. A duk kuma lokacin da kuke bukatan ire-iren wayannan magunguna, akwai wato ainihin shagon mu a kasuwa Monday Market, kofan yan kaji, daidai inda zaka shiga wajen yan kwalabe, akwai ainihin shagon. Kamar yadda kuke kallo dai, wannan shine shagon tun daga waje. Ana haska muku gashi na asalin gate din, kamar yadda kuke ganin jama'a suna shiga suna fita. Wannan shine shagon, daga bakin gate din yake. Kana shigowa kamar yadda kuke gani dai, shagon shine daga bakin gate din,
sannan za ku iya neman mu a wannan number 081 63 63 3671 ko kuma 080 22 80 8991. Da izinin Allah subhanahu wa ta'ala za ku iya samun komi a wannan shago na Islamic medicine. Insha Allah, Allah ya samu dace. Assalamu alaikum. Alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Da fatan kun ji daɗin kallo da kuma sauraro. Muna fata za a ba mu haɗin kai dangane da wannan asalin channel namu na YouTube mai suna Almustapha TV Borno, don gabatar muku da dukkan wani abu na ƙaruwan al'umma insha Allah a sunnance. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu dace, da fatan kuma za a ba mu goyon baya wajen yin liking da subscribing da dai bibiyanmu a duk satin Juma'a insha Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya sa mu dace. Muna kuma godiya ga dukkan yan uwa na kusa da na nesa wanda muka sani da waɗanda ba mu sani ba. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu sa'a a cikin rayuwa duniya da lahira. Assalamu alaikum wa rahmatullah.